gari aka haɗa mama kayanta gaba ɗaya, wanda ta saya da wanda aka sassaya mata tun kwanaki tun da ta fara zuwa da wanda yarta ta bata. Aka haɗa komai da komai. Mai gidan ya ɗauka kuɗi ya ba matansa kuma kuɗin mota da kuɗin da za ta rike. Ita ma ta kara da nata, aka ɗauka aka ba mama, aka kai ta tasha. Ta yi ta musu godiya, ta yi ta godiya, ta ji daɗin zama da su da sauransu. Yarta dai bata so tafiyan mamanta ba, amma ba yadda za ta yi tunda mamanta ana ce za ta tafi. Mai gidan kuma ya yi ta mata godiya da zama da su da suka yi sauransu, amma shi ya san cewa zai kewanta don abubuwan da suke yi. Haka mama ta tashi ta tafi tasha, aka sa ta a mota da kayan da ta sassaya ma saura saraba yan gidansu kenan da mai gidanta da kowa da kowa. Aka sa ta a mota, mama ta iso gida lami lafiya ba matsala. Ta iso ta koma gidanta, kowa yana jin daɗin ganinta, an yi kewanta, ta kaka musu saraba da sauransu, kanana abu dai kowa dai ya dan samu abu a gidan. Kowa na jin daɗin ganinta, sai dai mama dai tana nan kwata-kwata a gaje take. Sai mai gidanta yake ce, ya na ganki a gaje haka, tafiyan da bai kai awa 6 ba, bai wuce awa 6 ba shine kika gaji haka? Sai take ce ba tafiyan awa 6 ba ne, ka san cewa can tafiyan da nufa ba zama nake ba, ina dan taimaka mata aiki. Banda haka motan da na shiga an zo an saka wani mai jiki ya matse mu, wallahi gaba ɗaya jikina ina jin gajiya ne kaza kaza, amma daban abin da yake damun ta. Yace to ki zanna ki huta mana, ai daga dawanki kam hutu kike nema dama, tun da can ba zama kika je yi ba, zaman hutu ko kika je yi ba. Tace da gaske. Mama kuma lokacin lolayi ne yake damunta, don yau ta kwanta gobe ta tashi, haka abun yake yi. Ranar kuma ba ta jin daɗin cikin ta, ran da ta iso din kenan. Ta kwanta ta huta a sunan cewa gajiya ne, amma ita ta san me ke tattare da ita. The next day ma haka mama jikinta da bai barta ba, ga gajiya ga laulayi. Ta dinga tunani yanzu fa ba ta so fa laulayin ne ta kurata, don yanzu tana tunani yadda za ta yi ta sadu da mai gidanta ne, don lokaci na tafiya. In ba haka ba cikin nan zai zo ya nisa, za a zo tunanin ran da ta ya kwanakin ya zama haka. Kuma gashi yanzu suna canja kwana ne da kishiyanta, ba wai za ta samu ta sadu da shi a duk lokacin da take so ba. Bayan kwana 2 mama ta dan ji sauki, tana so ta sadu da mai gidanta, shi kuma lokacin yana nan busy, kuma ba kwanan mama bane. Mama ta dinga lissafi ta ya za ta yi ta samu mutumin nan, don gaskiya tana nema ta sadu da shi ba da dogon lokaci ba, don tana saurayi gaskiya. Abin da ya sa ta dawo da gida ma da wuri kenan. Ranan kwanan ta ya zo ya juyo, dama kwanakin baya yana nan busy. Da ya zo ta kama shi abinci, ta ba shi abinci, ta ce zai ci abinci ko zai wanka. Sai ke ce mata kai bari ya wanka dai tukunna kafin ya ci abinci. Ta ajiye abinci, ta ce ba damuwa. To ranar Allah ya taimaka mama na dan jin karfin ciki. Da ya shiga wanka mama ta dauki wasu kananan kayanta nan ta saka, ta zanna tana jiran shi. Ya zo shi bai damu ma da yana ce sabbin kai kika sakin canja kaza kaza, amma shi bai damu da zancen saduwa da ita ko makamancin haka ba. Ita kuma lokacin abun da take nema kenan. Bayan ya wanka ya ci abinci ya dawo, sai zo kwanta shi kawai sai ya bacci. Ita kuma mama daban abun da take nema, abun ya dame ta. Haka kwana na 2 da ya zo ta ce mishi zai ci abinci ne ko zai wanka, ya ce zai wanka. Sai ta ce to ba damuwa, ta haɗa mishi ruwan wanka, ta aje mishi abinci ta bari. Da ya shiga ɗakin wanka, ban ɗaki zai wanka, sai ta ma ta cire kaya, sai ta bi shi cikin ɗakin wankan. Da dare ne lokacin, kowa yana ɗakinsa. Ta shiga ɗakin wanka ta same shi sandir, abin ya bashi mamaki. Yake ce lafiya na ganki haka? Ta ce lafiya lau mana, kai ba mai gidana bane, na zo ai nima in yi wanka. Ya ce ai da ki jiran na gama. Ta ce akwai ne abin kunya ne ko mun fara kunyan juna ne, akwai kunya tsakanin ni da kai ne? Haka dai mama ta zo ta yi wanka da mai gidanta, ta samo ta janyo hankalinsa, ta fara tattaba shi, ta fara mishi abubuwan da ta koya, abubuwan da ta dinga masurkinta, har ta samu hankalinsa, ta samu ta sadu da shi ranar. To ranar saduwa da mama da ta da mai gidanta ba ta yi da ta saba da ba, ta yadda zai ji daɗi, ta mishi abubuwa daban-daban wanda shi ma abin ya bashi mamaki. Sai ce me yasa naga kin canja yau kina abubuwa daban-daban? Ta ce ai na yake wanka kaza kaza. Ta mishi abubuwa dai daban-daban bayan da suka saba kwanciya ba. Shi kuma sai abin shi ma ya burge shi, ya ji daɗin haka sosai. To tun daga ranar mama, daga ranar kwananta da zo ba ta barin mai gidanta ya kwanta, kullum ta fara sa irin damammun kayanta nan, ta jawo hankalin shi, ta taba shi, ta yi kaza kaza. Ya zo ya zama duk ranar kwananta sai sun sadu. Yanzu ta san dai a dole
in aka ce zancen ciki ne bare ce abu don tun zuwan ta kusan tunda ta dan warware ta samu hankalinta kullum suna saduwa da mai gidanta. An ci gaba da haka har kusan satinai, an janye satinai kullum, duk dai sai dai ba ranar kwananta ban dai ranar kwanan kishiyanta ne dai ba damu, amma duk ran kwananta ya shigo ɗakin sai sun sadu da ita. Bayan wani lokaci kaɗan sai mama ta fara wai bata da lafiya, tun da ma bata da lafiya, in da bata da lafiya ma tana kokari tana dumrewa tana ɓoyarwa kar a gano. Sai daga baya ne ya kai kusan wata, ana kusan wata sai ta nuna cewa da gaske bata da lafiya. Sai mai gidan aka siya mata magani bata sha ba, sai ta ce musu gaskiya ta sha maganin ma bata jin daɗi. Suka yi ta yi amma bata shan ma maganin kwata-kwata, gaya musu kawai take cewa tana shan magani. Ku biyo mu a karo na gaba ku sha labari.